بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallonmu da sauraronmu ne daga babban ɗakin taro na makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 1 ga watan Rabi'in Thani hijira na da shekara 1435 daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Wannan shine kased na ɗaya daga cikin ainihin wato karatuttuka na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Sheikh Wahid Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wahid Abdussalam Bali ba bako bane ga kunnuwan mu, musamman mu ɗaliban makarantar Darul Hadith Salafiya, musamman yanzu kusan shekaru 10 da suka wuce mun karanta littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar a wannan makaranta, kuma muka ce insha Allah ta'ala za mu zo mu sake karanta littafin domin mu ƙara mishi sharhi fiye da nada insha Allah. Wahid Abdussalam Bali yana nan da ran shi, malami ne, ahli sunna ne, salafi ne, kamar yadda zaka zo ka ji ya rubuta da hannun shi. A yanzu haka yana nan ya koma garinsu da zama, Kafr Sheikh da ke cikin ainihin Sa'id Misra. In aka ce Sa'id Misra kamar kawai ka ce arewa a Najeriya, kaga arewa wuri ne mai faɗi. To in aka ce Jigawa a arewa, kaga zaka iya fahimta. To Sa'id Misra yanki ne mai faɗi, zaka ji su Tahawi sai ka ji an ce yana zaune a Sa'id Misra, amma sai ka ji an ce yana kaza, yana Samhud, yana Mina, yana duka. To Wahid Abdussalam Bali sunan garin su kenan Kafr Sheikh. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. In Allah madaukakin sarki ya so za mu gabatar da wasu bayanai, amma duk a takaice kwarai da gaske. Sai dai ina so a tafi zuwa ga menene wannan littafin yake dauke da shi. Wannan littafi ne na tarbiyya da gyaran halaye da gyaran ɗabi'u a bisa tafarkin ahlus sunna salafiyun. Gyaran halaye, mutane su yi kokari su zama mutanen kirki ta hanyar rike gaskiya da amana da kula da nafilfili da kula da ibadoji da kuma sanin ƙarin falaloli na ibadoji waɗanda ake aikatawa, domin a ƙara wa mutane karsashi da ƙwazo wajen aikatar da waɗannan abubuwa. Wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci a babin tarbiyya da kuma babin gina al'umma da kuma samar da zamani na rayuwa wanda yake ingantacce. Domin babu abin da zai gyara halin mutane fiye da Allah maɗaukakin sarki da ya saukar da su, ya saukar da maganin gyaransu. Don haka duk abin da za a gyara mutane da shi saɓanin abin da Allah ya nufi ya gyara mutane da shi ne Alƙur'ani da Sunna. To sai dai wannan babin ya cika da hayaniya kwarai da gaske, saboda babi ne wanda yake sufaye da yawa sun yi rubuce-rubuce a kai.
wanda har Imam Suyuti duk da yana dangantuwa zuwa ga sufaye ko ana danganta shi zuwa ga mutasawwifa wani lokaci, ya rubuta a cikin alfiyar shi da inda yake ainihin nuna hadarin da sufaye suka samar a cikin wannan fage da yake cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yad'u. Mafi sharrin waɗanda suka yi ƙarerai a cikin hadisai su ne waɗanda suke bin manhaji na sufaye, waɗanda suka yi ta ƙirƙiro hadisan ƙarya suna fatan wai a ba su lada ma game da wannan, domin suna cewa inna la nakzibu ala rasuli walakin nakzibu lahu, wai mu ba mu ne wa annabi ƙarya bane dan mu cutar da shi, amma muna yin ƙarya ne dan mu zaburar da mutane su yi bauta a cikin addinin shi. dan haka zaka ga hadisan falaloli irin hadisan da ke bayyana cewa wanda duk ya karanta suratu kaza ba zai kaza ba, wanda ya karanta suratu waqi'a kowane dare ba zai talauci ba. Me yasa kuka kaga waɗannan hadisai? Sai su ce ai mun kawo waɗannan hadisai ne saboda mun ga mutane sun kaurace wa karatun alqur'ani, sai fiqhu kawai sai hadisi, shi yasa muka kawo musu muhimmancin waɗannan hadisai, waɗannan surori, amma duk da muhimmancin na ƙarya ne, amma mun yi haka ne don mu zaburar da mutane. To kun ga ai zaburar da mutane ko da ike da ƙarya muka yi, amma mun zaburar da su ne zuwa ga aikin alheri. Mutumin da ya fi kowa ƙwarewa akan haka shine Nuh ibn Abi Maryam, wanda aka fi sani shi da Nuh al-Jami', Nuhu na masallacin Juma'a, saboda duk Juma'a yana riga kowa zuwa dan Juma'a je fara wa'azozi yana kawo irin waɗannan hadisai. Ka karanta sharhi da ta'liqin alfiya wanda Malam Ahmad Shakir yayi, har wa yau da kuma sharhi da ta'liqin da Malam Ahmad Shakir yayi akan littafin ikhtisar ulumul hadith mai suna al-ba'ith al-hafif. Duk zaka ga waɗannan bayanai dangane da haɗurran kirkiro hadisan ƙarya, musamman a babi na zuhudu ko kuma babi na at-targhib wa tarhib. Littafi mafi girma wanda aka rubuta a wannan babi shahararre kuma shine littafin at-targhib wa tarhib na al-Hafiz al-Munziri. Kuma wannan littafin shine wanda yafi kowanne samun matsala daga cikin littafin, ba don kuma saboda al-Imam al-Munziri Malam Abdul Qawi Abdul Azim didda ike malamin hadisi ne, amma shi da kanshi ya bayyana halin da ya rubuta littafin daga ƙarshen rubutun littafin. Dan bayan da ya gama rubuta littafin, kamar shi da kanshi ya ga littafin matsaloli sun yawa, sai ya ce mai karatu sai a yi haƙuri da yadda abin ya faru, saboda wannan littafi na rubuta shi ne nesa da gida, kuma ina cikin damuwa. Ya yi tafiya ne zuwa wata ƙasa, sai larurar bukata sai ta tare shi a can, ya bukatu ya dawo gida, ya makale halin kunci da bukatu, yana son ya sadu da iyali, ya ga iyali, sai kuma ya tasiri mummuna game da rubuta wannan littafi na shi at-targhib wa tarhib. Naka al-allamatu naji ya zauna ya rubuta littafi Ujala. Malamin su Ibn Hajar ne, yayi gyare-gyare masu ɗimbin yawa a cikin littafin at-targhib wa tarhib. Al-allamatu naji malami ne ƙwararre, tsarki ya tabbata ga Allah, amma wani lokacin haffishi yakan yi, ya faɗi wasu maganganu, yace kaico da mutum ya tsaya yana wannan gyare-gyaren, ina ma da nashi ya rubuta. In yi fushi waɗannan maganganu duk a rubuce, sai kuma ya daure sai ya ci gaba. Me yasa? Saboda littafin ya riga ya yaɗu a cikin jama'a, ya karɓu, kuma mafi yawancin masu karatun littattafai irin wannan, ku kashe fankan nan, ba su ainihin san ilimin hadisi da za su iya tantancewa tsakanin ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Sakamakon wannan haƙiƙanin al'amari, sai ya zama al-allamatu naji ya ci gaba ya ƙarasa wannan littafi nashi. Wannan littafi malamai sun ta kwadaitarwa, sun ta ba da shawarwari, kamar Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan Allah ya sa a samu a buga wannan littafi. Alhamdulillah an buga wannan littafi, gashi nan muna da shi a nan makarantar. Shi kanshi Albani ya tsaya yayin ayyuka guda biyu akan littafin at-targhib wa tarhib. Aikin farko shine at-ta'liqur raghib. At-ta'liqur raghib
ala targhib wa tarhib, wannan ba abu gashi ba tukuna. Aiki na biyu shine sahihu targhib wa dha'ifu targhib, wannan an riga an buga shi har shine almajirin shi mashhur ya hada littattafan wuri guda da shi ainihin wato sahih da dha'if din ya mai da su yadda asalin a targhib wa tarhib din yake, sai ya ɗibo hukuncen sai ya zuba. shine nan ka gani ma a hannuna. don haka galibi yanzu an fi amfani da wannan targhib wa tarhib din fiye da ainihin wancan da za a ce sahihu targhib da dha'ifu targhib din, ba dan koyo ba saboda duk abin da ke ciki yana nan ciki, tare da kuma an bar littafin at-targhib wa tarhib din a yadda yake. mujalladi 4 ne kamar yadda na faɗi, malamai sun yi rubuce akan haka. Tanbihul ghafilin, wanda muka sani a Najeriya yana ɗaya daga cikin littafai waɗanda aka rubuta domin ire-iren waɗannan abubuwa, sai dai yana daga cikin littafai mafiya muni da tattaro hadisan ƙarya da kissoshi marasa inganci. don haka shi wannan littafin ko ɗaya ba ma madogara bane a cikin wannan babi. Amma an samu al-Imam Ibn Nahas wanda ya rasu hijira na da 814, wato farkon karni na 9, ya rubuta littafin Tanbihul Ghafilin an a'malil jahilin wa tahdhiris salikina min a'malil halikin. Wannan littafi madogara ne kwarai da gaske a babin shi. Allah ya saka wa al-Imam Ibn Nahas da alheri. To sannan sai kuma al-Hafiz ad-Dimyati ya rubuta littafin al-Muntajir ar-Rabih fi thawab al-amal as-salih. Wannan littafin nashi yayi kokari kwarai da gaske wajen tattaro abubuwa domin kwararren malami ne. To sai dai hadisan da ke ciki ba yakan bayyana matsayin su ba su da dama. Sai dai kuma malamai sun yi aiki akan wannan ainihin tab'a da take a hannuna. An samu wani mai suna Ayman ibn Arif ad-Dimashqi yayi takhrijin ainihin hadisan da gwargwado, amma a tattakaice na bayyana matsayin ire-iren hadisan da ke ciki. Wannan littafi ne mai kyau kwarai da gaske. Gashi nan al-Muntajir ar-Rabih fi thawab al-amal as-salih, wato dan kasuwa mai riba game da samun falalolin ayyuka. Wato kowane aiki da ka saba kana yi sai a faɗa maka ina falala alwala, ina falala aswaki, ina falala sallar juma'a zuwan ta da wuri. Gashi aka samu wani matashi shi ma Ubaydin Sindi yayi ainihin al-Muntajir ar-Rabih thawab al-amal as-salih, ikhtiyar Ubaydin Sindi. Ina fata an gane. Gashi nan shi rubuta wannan littafi, shi ma yana kokarin ɗibo hadisai cikin Bukhari da Muslim da waɗansu littafai. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Malamai kamar yadda nace sun yi rubuce masu ɗimbin yawa a wannan babin. Takaitaccen littafi wanda ya fi shahara, ya fi inganci, ya fi yaduwa, kuma ya zama babbar madogara shine littafin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi. A ƙashin gaskiya ban san littafi kamar shi ba ma wanda ya karbu kuma ya dace da ya karbu. Wallahu ta'ala a'lam ingancin littafin da kuma nagartan mai littafin. Allah ya gafarta al-Imam an-Nawawi. Littafin Riyadus Salihin babban madogara ce kwarai da gaske. Kusan shekaru 20 da suka gabata da 4 mun karanta littafin nan. Ikon Allah na gano kasusuwan karatun kusan wajen guda 16 suna nan a cikaji lokacin muka yi karatun. Yanzu ya kai kusan shekaru 24 ko da 7, wajen 1986 ko 1984 thereabout lokacin aka yi karatuttukan. Kasusuwan suna nan da gurgudan waɗanda Allah ya kiyaye mana su. Za mu sake karatun littafin Riyadus Salihin insha Allah ta'ala a cikin wannan silsila, domin wannan silsila ce. Wato wannan karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdussalam Bali to ya zama mabudi ne dangane da karantar da irin waɗannan littafai, wanda a haka za a ci gaba da tarbiyyar jama'a da yi musu wa'azozi insha Allah. Mu ahlus sunna masu bin manhajin salafiya, kamar yadda kullun nake bayyana, daga cikin manufofin mu shine kokarin dawowa zuwa ga alqur'ani da sunna annabi ingantacciya a bisa fassara ta malaman farko, da kuma tace abubuwan da suka makalkale wa jama'a na shirka da bid'o'i da hadisai masu rauni da hadisan ƙarya waɗanda su suka jawo musulmi ci baya da gidadanci da rashin wayewar kai, da kuma ƙoƙarin tarbiyyar musulmi akan addinin su na gaskiya, da kuma nuna musu cewa addinin musulunci addini ne mai kima mai daraja, kuma ba aibi bane ko kaɗan ka danganci zuwa ga addinin musulunci
kuma ka yi izza cewa kai musulmi ne, domin daraja ce Allah maɗaukakin sarki ya tsamo ka cikin ɗaruruka ko miliyoyi ya sanya ka cikin addinin musulunci ba don ka gada ba sai don ya so ka da rahama. Domin wasu sun gada sun bari, wasu sun gada sun yi mishi rikon sakai na kashi, kai kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa ka gada ɗin ne ko ka karɓa ne kai da kanka, amma Allah ya taimake ka riƙe shi. Sa'annan da bayani akan wayewa da musulmi kai game da al'amuran da suke samun kansu a ko'ina a rayuwa da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin to ƙoƙarin tarbiyya akan addini na gaskiya da kuma ƙoƙarin in za a tarbiyyanci mutane a tarbiyyance su akan abin da ya inganta shine ya kai ni zuwa ga sanya wannan littafi. Wannan littafi bai wuce ainihin shekara 2 da fara bugawa ba, isowar shi nan ƙasa kuwa a iyakar sani na bai daɗe da fara isowa ba, kamar wannan shekarar ne ma Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan littafi ko shekarar bare fara iso mana nan ƙasar. Amma na yi nazarin littafin gaba ɗayan shi, na samu littafin cewa ingantacce ne insha Allah ta'ala, shi yasa na ƙarrarar da karatun wannan littafi. Haka ina fatan 'yan uwa matasa a tsaya a koyi karatun wannan littafi yadda zai zame mana nan gaba ana karatun shi a majalis na ilimi da karatun suro da sauransu, ya zama ya maye gurbin littafin Tanbihul Ghafilin da littafin Tanqihul Qawli da kuma littafin Durratun Nasihin da sauran littattafai waɗanda ake karanta a ƙasan nan domin a ji falala kawai a girgiza kai, ba ma lallai sai an yadda da ita ko an yi aiki da ita ba, amma dai muna ganin cewa mummunan kuskure ne. Malam Wahid Abdussalam Bali ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ga bismillah nan zaka ganta an yi ta da jan biro, dogon rubutu haka. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatun, shimfiɗa ko share fage ko gabatarwa. Kalmar muqaddimatun kana iya karantawa da muqaddimatun, kana iya karantawa da muqaddamatun, ko ya zama sifa ta fa'iliya ko ta maf'uliya. Muqaddima wato mai gabatuwa, ita ce shimfiɗa, share fage. Muqaddama dalun din ai mai fataha, muqaddama abar gabatarwa, wato ita aka fara gabatarwa kafin a kawo karatun, ko kuma muqaddima ita ta fara gabatuwa kafin karatun ya zo. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Sarauta da godiya na Allah ne. Allah mai iko ne akan komai. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da musulunci ya zo da ita. Duk abin da za a yi a musulunci sai aƙida ta bayyana. Ina son ku kiyaye wannan. Duk abin da za a yi sai aƙida ta bayyana. Wannan yana daga tambihi mai muhimmanci wanda ya kamata in jawo hankalinmu. Karatun wannan littafi za a ji karatu ne irin na faɗin falaloli da darajojin abubuwa, ba karatu ne wanda yake kaza shirka ne kaza bid'a ne da yake ɓata wasu rai ba. To wasu sai ka ji suna jin daɗin irin waɗannan karatuttuka, su ce ya kamata ne a gyara halayen mutane tukuna kafin a yi maganar bid'a, kafin a yi maganar shirka da sauran zalunci. Gyara halayen mutane zama masu gaskiya, masu amana, mutane su ringa zuhudu, su ringa zikiri. Gaskiya ka faɗi dattijo, amma in kana inkarin kuma a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gyara ɗabi'unsu, kar a gyara imaninsu da aƙidarsu, kayi kuskure. Domin duk wata gaskiya da mutum zai yi, da duk wata amana da mutum zai, da duk wasu haƙoƙi da zai kula da su, idan baya da aƙidar cewa Allah ne ya sa shi haka, in baya da aƙidar sanin Allah, in bai san ƙimar Ubangijin da ya halicce shi cewa zai mai hisabi ba, to akwai yiwuwar waɗannan abubuwan a samu kuskure ko kuma daga baya ya bari. Kamar yadda kake samu da yawa daga turawa
da yawa daga 'yan boko za ka samu suna da son a kiyaye gaskiya, a kiyaye ka'ida, a daidai lokacin kuma sai ka ga a cikin son gaskiyar da kiyaye ka'idan kuma suna kwafsawa saboda mai babu aƙida ta tauhidi. To shi yasa shi musulmi komai zai yi sai ka ji annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya yadda da ranar lahira, sai a tattara musulmi kenan ai packaging din shi akan imani da Allah da kuma duk abin da yake sani akwai wata rana ta ƙarshe ga wannan rayuwar, akwai wata rana da za a binciki duk abin da ya a cikin wannan rayuwar, to sai ga musulmi ya nabba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa karantar da aqida shine gaba, al-aqidatu awwalan, sannan da kuma al-arf, raddi game da munanan aqidoji na Shi'a da munanan aqidoji na wahdatul wujud, aqida cewa komai Allah ne, da munanan aqidoji na zagi da cin mutuncin sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma duk wata shirka ta magana ko ta aiki ko ta tunani ko ta aqida duka kar a rage ko ɗaya, domin Qur'ani tsarki ya tabbata ga Allah, shi kadai ne cikin littattafan da Allah ya saukar littafi ɗaya wanda ya tattaro komai da komai, sabanin sauran littattafan annabawa waɗanda wasu littattafan sukan ba da janibin wasu ɓangare gaba ɗaya ma ba sa ta'arrudi gare su, amma alqur'ani ya taɓo duka. Saboda haka kullum mu 'yan salafiya da yake muna mu'amala da mutane iri-iri, 'yan brothers suna sukar mu akan mu muna magana aqida saboda aqida tana raba kai, waɗanda suke su kuma 'yan uwanmu 'yan salafiya waɗanda suke galibi 'yan Saudiya ko waɗanda suke karatu ko suka yi karatu a Saudiya ko a ƙasashen Sudan da sauransu, su kuma sai su ce muna magana akan zalunci da gwamnati, su kuma ba sa son wannan. Waɗanda suke 'yan ɗariƙu da sauransu su kuma sai su ce kullum mu kenan magana sunna, su suna son dai a yawaita maganar zikiri. Kuma abin da muke cewa dukan abubuwan da kowane ɓangare yake ganin ya rike, yake ganin abin wancan ɓangaren to kuskure ne. Mu muna ganin duk abin da suke cewa a yi kira zuwa gare shi ɗin daidai ne, kuma abin da suke cewa kada a yi kira zuwa gare shi ɗin kuskure ne a bari. Don haka dole ne a yi maganar tauhidi, a yi maganar aƙida, a yi maganar shirka, a yi maganar bid'a, duk a yi maganganun waɗannan, a yi maganar adalci, a yi maganar zalunci, a yi maganar biyayya da ɗa'a, a yi maganar kama karya. Duk wannan tsari ne na ahlus sunna wal jama'a as-salafiyuna, amma yaya za a yi? To shine ake bukata a samu ƙwararre wanda ya goge game da qawaid na manhajin salaf. To cewar wasu basu ƙware ba suna yi ba dalili bane kuma a ce kowa ma kada yayi, saboda a kowane fage akwai waɗanda basu iya ba, akwai likitoci da basu iya ba, akwai injiniyoyi da basu iya ba, akwai kanikawa da basu iya ba, akwai mata da ke girki basu iya ba. Wannan ba zai zama dalili a ce to waɗanda suka iya ma gaba ɗaya su daina ba. Saboda haka haƙiƙanin al'amari littafin nan zai magana dangane da falala ayyuka, amma kuma kaga sai da ya fara da magana aqida, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya cike wannan share fage da shi. Sannan ya fara alhamdulillahi wahdahu la sharika la, ina godewa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya a cikin godiyar da nake mishi. Lahul mulku wa lahul hamd, Allah shi kadai ya cancanci godiya irin wannan, shi kadai ya cancanci mulki irin nashi, sannan Allah mai iko ne akan komai. Wannan yana tabbatar da aqida ta ahlus sunna cewa Allah yana da iko akan komai, ba wai kadai ikon Allah ya tattaru ne akan abin da Allah yake so ba, kamar yadda mu'tazila suke cewa. Dan haka ba a raba hatta karatun arabiya, ba a raba shi da abin da ya shafi aqida.
shi yasa kaga hatta arabiya kullum muke gargadi masu karatun littattafan arabiya sai su yi taka tsantsan, don da yawa daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce game da arabiya sun ɓace daga hanya daidai, musamman irin su Zamakhshari. Sai ka yi taka tsantsan, in ba haka ba cikin littafin shi Al-Kashaf, littafi ne wanda yake yayi ibda'il lugha kwarai da gaske, amma bid'o'i sun yi wa littafin yawa ta hanyar kokarin takririn arabiya din kuma. Haka littafin shi Al-Qawaidul Asasiyya, haka nan littafin shi Al-Mufassal, duk waɗannan littafai akwai arabiya a ciki, kuma arabiya tana ɗauke da guba. To haka da yawa daga cikin littafai da zaka samu ana rubuto su daga ƙasashen Masar da sauransu, in ba haka ba sai ka zo ka wayi gari kayi arabiyar amma kuma ka rasa abu mafi tsada, shine addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Ka rasa ainihin addinin ka wanda yake shine asalin tushen al'amarinka. Naka jama'a, kun ji wannan share fagen. Hakikanin al'amari dole ne musulmi su dawo cikin taitayinsu, ba wai kawai kai ka rike abu ɗaya shine kai kake son ka ji wa'azi akan shi ba, kamar yadda da dama daga ahlus sunna mu a Najeriya kullun suna son a yi magana dangane da bid'a, kullun suna son a yi magana dangane da 'yan bid'a. Yana jin daɗin aka zo ana magana game da 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko game da 'yan kaza ko 'yan tabligh ko kaza, amma da an zo ana magana sunna sai ga ya kau da kai. Shi ai tunda ya shiga cikin ahlus sunna kawai yana ganin ya isar mishi, ya aikata sunna bai aikata sunna ba. Dubiya ya gemun shi yake, dubiya ya tutura shi take, ya dubiya ya aqida shi take, ya kware game da aqida ta tauhidin ahlus sunna, ya ma santa tukuna. To saboda haka dole ne mu dawo cikin taitayin mu. Lalle magana aqida tana da matukan muhimmanci. Wahid Bali yace wa ba'd, bayan haka فإن النفس تحتاج في طريقها إلى الله إلى مشوقات ودوافع تدفعها على العمل الصالح، ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة وذكر الثواب المترتب على فعلها. ما لن يكي وبعد، كلمة وبعد ما لن يكاو تكسكولي، ba wai na nufin kuskuren bugu ba, amma ba'adu ita ce ta dace, wadda ita ce ta zo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaito a cikin hadisin annabi. Imam al-Bukhari har ma ya kulla mata babu amma ba'ad a cikin kitabul Juma'a. Wa ba'ad bata inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wahid Abdussalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri, yana daga cikin mutanen da suka rudu daga baya da wani littafi da Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta mai suna Khutbatul Haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi. Wai Khutbatul Haja innal hamdalillah ba ta daga cikin sunna wadda ta dace a rinka farawa a farkon littattafai. Yayi wannan littafi ne dan ya raddi zuwa ga Muhammad Nasiruddin Al-Albani da shi ya rubuta littafi Khutbatul Haja, cewa ainihin kamar rawaha Jabir ibn Abdullah sunnatun kaza shine shi kuma ya rubuta raddi. Shi yasa almajirin Muhammad Nasiruddin Al-Albani Malam Salim ya rubuta ainihin littafi wanda ya raddin wannan. Duk waɗannan littafan ga suna a makarantar baki ɗaya. Khutbatul Haja sunna ce, ko a farkon jawabi na baki ko a rubuce ko a ina ne, babu laifi a yi ta, sunna ce. Wahid Abdussalam Bali ya bayyana wannan ra'ayin nashi a cikin tahqiqin littafin Al-Allamah Al-Ukbari da yayi, littafin da yake magana dangane da asbabu wurudul hadith, yana magana akan qamusul hadith dai ko wani abu makamancin haka. Ma'ana wani littafi ne da Al-Allamah Al-Ukbari, I'rabul Hadith. Ukbari yayi I'rabul Qur'an, sai kuma imla amaman nabiyur rahman, sai kuma yazo ya sake yi i'rabul hadith. To Wahid Abdussalam Bali yayi tahqiqin wannan littafi, anan ne yake bayyana haka. To wannan yana daga cikin kuskure kwarai da gaske na rayuwa da ya samu Wahid Abdussalam Bali, Allah ya yafe mishi, domin a cikin littafin shi Sarimul Battar yayi Khutbatul Haja. A cikin sauran littafan shi da ya rubuta Fakihatul Majalis duk yayi Khutbatul Haja da sauransu. Allah ya kiyaye.
wa ba'd, to bayan haka yace fa innan nafsa, domin waɗannan tambihin ku yi haƙuri tunda a karan farko nake karantar da littafin kuma ɗauka ake a kasusuwa kuma za su yaɗu insha Allah ta'ala. Zan bi a hankali, duk abin da yake irin wannan zan yi tambihi akai, amma dai ina son ku gane tattare da wannan littafi ne mafi inganci a babin shi a tsakankanin sauran littafan da aka rubuta. fa innan nafsa tahtaju fi tariqiha ila Allah ila mushawwiqatin. malam yace rayuka ko rai na dan adam ko zuciyar dan adam tana buƙatuwa zuwa ga abubuwan da za su sanya mata karsashi wajen bege da ƙaunar Allah a daidai lokacin da waɗannan rayuka suke ƙoƙarin tafiya zuwa ga Allah. Kana ƙoƙarin yin sallah, kana ƙoƙarin yin azumi, to kana buƙatar abubuwan da za su ƙara maka karsashi domin yin sallah da azumi ɗin ka ƙara jin karsashi a jikinka. Wadawafi, sannan akwai abubuwan da za su rinka taimakawa wajen tura ka tadfa'uhu 'ala al-'amali salih, abubuwan da za su rinka tura ainihin wato tadfa'uha 'ala al-'amali salih. Waɗannan rayuka suna buƙatar abubuwan da za su rinka tunkuɗa su zuwa ga ayyuka na gari. ولذلك نجد في كثير من الأحاديث، saboda haka zamu samu akwai at-targhib fil a'mal as-salihah ko at-targhib fi al-a'mal as-salihah. ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة. naka muke samun kwadaitarwa da yawa dangane da ayyuka na gari, an gane, wa zikrar thawab, da kuma ambatan ladan waɗannan ayyuka almutarattaba ala fi'liha, wanda aka tabbatar da shi ga aikata waɗannan ayyukan. Wato abinda malam yake cewa a cikin wannan sadarori guda 2.5 shine hakika musulmi dai dama yana cikin ayyuka na ibada, to amma yana buƙatar abin da zai ƙara mai karsashi na bayanin falalar waɗannan ayyuka na ibada, da kuma abin da zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa domin ya kwaɗaitar da shi zuwa ga aikata ayyuka ɗinnan na gari. ولقد جمعت في هذا الكتاب الأحاديث التي تحث على أعمال البر والطاعات رجاء أن يعمل بها مسلم فأشاركه الأجر والثواب فضلا من الله الملك الوهاب. ولقد جمعت في هذا الكتاب، malam wahidi yace haƙiƙa a cikin wannan littafi na tattara al-ahadith allati tahussu ala a'malil birr. Cikin wannan littafi na tattara hadisai waɗanda suke kwadaitarwa game da ayyuka na biyayyar Allah wa ta'at, da kuma ayyuka na yi wa Allah da'a. Raja an ya'mala biha, nayi haka ne saboda fatan an ya'mala biha musulmi ya aiki da waɗannan ayyuka na biyayya, fa usharikuhu al-ajr, sai ya zama nayi tarayya da wannan musulmi a wajen ainihin samun lada was-sawab, da kuma sakamako fadlan min Allah, wannan kuma falala ce daga Allah al-malik al-wahhab, Allah wanda yake shi kadai ke da sarauta kuma shi kadai ke baiwa. To na gode Allah da Allah ya min wannan baiwa, kamar yadda kai ma nake taya ka murna da Allah ya maka baiwar ka aikata ayyukan wanda in ka aikata ka samu lada, ni ma kuma in samu lada sakamakon kwadaitar da kai da ne ta hanyar rubuta wannan littafi. Wa kadhalika kullu man qara'ahu 'ala an-nas fil masajid, haka nake fatan samun lada ga duk wanda ya karantar da wannan littafi ga mutane a masallaci. Ka tara mutane a masallaci ka karantar da su, to ladan da ka samu ne maka fatan Allah ya tabbatar maka da shi, kuma ni ma Allah ya bani nawa saboda ni na rubuta. aw la khasa minhu khutba, ko kuma daga cikin wannan littafi wani ya tato wata huɗuba ya je rubuta, aw muhadara, ko kuma wata lacca fil hathi ala ta'atin min at-ta'at, wato game da kwadaitarwa dangane da wata biyayya daga cikin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Fa'amila biha muslimun, har aka samu wani musulmi ya aiki da wannan falala da wannan lada, falahu mislu ajrihi,
to ne mishi fatan ya samu irin ladan da mai aikatawa zai samu. Abinda wannan magana take nufi ita kuma a cikin sadarori makamantan biyu dinnan su ne, Wahid Abdulsalam Bali yana kwadaitarwa game da malamai, ɗaliban ilimi masu wa'azi su sanya wannan littafi su karantar da shi ga mutane a masallatai da matattarar jama'a irin yadda muke yi yanzu yake ishara. Sannan limamai masu hudubobi su amfana da wannan littafi ta hanyar tato wata huduba, domin hadisai ne ya biya tattaro masu inganci. Ya ce to duk wanda ya haka ina fatan Allah ya bashi lada, ni ma kuma Allah ya bani irin ladan da shi ya samu, ba dan komai ba saboda na kwadaitar game da aikata waɗannan ayyuka, shi ya kwadaitar ya karantar, ni kuma na rubuta. An fahimta? Ga wani abu nan wanda kamar yadda ne alƙawari duk zan rinka isharar waɗannan insha Allah. Da yace fil hasi ala ta'atin dinnan, wannan ala din nan kamata yi a ce ya'un din ba a yi mata digo ba. Ina cewa kamata yi ba ina cewa lallai sai kun gyara ba, saboda irin wannan ya yadu da yawa a cikin littattafai. In kuka duba a can baya ai akwai ala, amma bai kawo mata irin wannan ainihin abin nan din ba. Wa kazalika kullu man qara'ahu ala nasi, wato idan ya kasance ainihin ainul lamun ya, idan aliyu ne sai ka sanya digon ya'un din, to shine ko ba wasali kana cewa aliyu za a karanta. Ina fata an gane. Haka fa'un da zaka ga an rubuta fi sai kaga an yi digon ya'un din, kuskure ne. Don aka sa digon ya'un din ana cewa fi ya kenan ko wani abu makamancin haka. Haka kuma duk inda ake buƙatar a karanta fa'un ɗin da fataha ta ja alif ya zama makasuri kenan, kamar me, kamar Mustafa to ba a sa ɗigon ya'un ɗin, ba daidai ba ne a imla'i. Isa ɗigon ya'un ɗin ba a sawa, amma alqadi to sai a sa ɗigon ya'un ɗin. Wannan ƙa'ida ce ta imla'i, tana da matuƙar muhimmanci a santa. Ko an fahimta jama'a? Allah ya taimaka. A cikin wannan bayani malam yana kwadaitarwa dangane da karantar da wannan littafi, don haka 'yan uwa sai a dage. Sai ce duk na faɗi waɗannan maganganu ne na falalar da za ka samu in ka karantar, da kuma falalar da ni ma zan samu in kai ka karantar. Lima rawahu Muslimun fi sahihihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, saboda hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin littafin shi as-sahih, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a. Wanda dai ya kira zuwa ga wata shari'a, to yana da irin ladan waɗanda suka bi wannan shari'a ba tare da an rage musu ladan komai daga cikin nasu ladan ba. Idan kai wa'azi mutane suka musulunta, to ladan da aka ba su na musulunta din nan kai ma za a baka irin wannan ladan ba tare da an rage ladanka na komai ba. Idan kuma musulmi ne sai ya zama sun kauce sun fada cikin shirka ko bid'a ko fasikanci ko wani zalunci, sai kai musu wa'azi Allah ya shiryar da su, to kana da irin ladan wannan shirya da suka samu. Wannan hadisi ne sahihi kamar yadda kaji al-Imam Muslim ya ruwaito. To kun ga da wannan kenan ana kwadaitar da malamai wajen su rinka wa'azi, su rinka rubuce-rubuce. Ta wani bangaren kuma waɗanda suke da hali na mulki ne su taimaka wajen shirya ta yadu, waɗanda suke da hali na kuɗi ne, waɗanda suke da halin faɗe a ji ne, waɗanda suke da kafafen yada bayanai, rediyoyi, tashoshin talbijin, fagagen intanet da sauransu, su yi ƙoƙarin yada shirya, domin idan shirya ta yadu za su samu lada cif-cif irin dilladan da wanda ya bi shiryar da suka yi bayani ya samu, kuma daga cikin taskar Allah za su samu, ba daga cikin waɗannan ladan waɗanda suka bi shiryar ba. Wannan yana kwadaitarwa game da kai karatu na addini, kuma a cikin karatun ka tsaya akan shari'a, kuma ka san abin da yake daidai. An fahimta jama'a?
wannan yana ƙara tabbatar da abin da Allah maɗaukakin sarki ya dasa a cikin wannan al'umma tamu da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Daga cikin al'ummomi ku ne kuka fi kowace al'umma alheri daga cikin mutane, waɗanda an yi ku ne don ku amfanar da mutane, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan kuma kun yarda da Allah. Sai Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahu. Kiristoci da Yahudawa suna yin ayyuka na taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, mutane sun shiga ambaliyar ruwa, su bude asibitoci, su rinka ayyukan gudunmawa ga al'ummomi. Amma matsala babba da suke da ita ce ba su da imani da Allah. Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya siffanta wannan al'umma da alheri mai yawa, an fahimta jama'a, sai ce to ku musulmi ko kuka fi, amma kuma ga sharadin shine ayyuka, umarni da ayyukan alkhairi, hana munanan ayyuka, sannan imani da Allah. To da yake Allah adili ne a cikin maganganun shi da ayyukan shi, adili ne a tsakanin bayin shi, sai bai manta da Kiristoci da Yahuda ba, ya san suna waɗannan irin ayyuka, amma sai ya kiraye su zuwa ga su imani ga Allah. Ba ya gwasale su bane, ba ya musu gori bane, sai ya ce walau amana ahlul kitabi, da sun yi imani, kaga me, lakana khairan lahu, da yafi alheri gare su. Wannan ko ba gwasalewa bace, ba gori bane, kwadaitawa ce, kira ne. Ina ma da su zo su yi imani mana, ai zai zama musu alheri. Ga ayyukan alheri su ne, amma ba su da imani. To duk wanda ba shi da imani kuma duk yawan aikin alherin shi to a nan duniya ne, amma a lahira fa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da zai zama aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan hadisi shamili ne game da malamai da masu da'awa da matan aure da masu kuɗi da masu mulki da masu gidajen rediyoyi da tashoshin talbijin da jaridu da waɗanda suke da kuɗi, ku rinka siyan littattafai kuna rabawa na addinin musulunci, na sunna, ku rinka buga kasusuwan wa'azi na shari'a kuna yaɗawa da sauransu. Duk wanda ya bi wata shari'a ta hanyar ka to kana da irin ladan shi. Saboda haka kullum masu kuɗi da 'yan boko da waɗanda suke da hali su daina kallon cewa hidimar addini ta malamai ce kadai. Na'am, Allah ya haskaka wa malamai, sun karanta nassoshin, sun san su, amma ka san cewa darajojin da Abubakar Siddiq ya samu da darajojin da Usman ya samu, ya same su ne wajen kwadaituwa da wa'azozi da ayyukan alkhairi da manzon Allah ya rinka yi umarni da su suna aikatawa. Ka san cewa ba wai wani littafi ne Abubakar ya rubuta ko tafsirin alqur'ani ko wani littafi na fiqh ko wani wa'azi ya zauna yayi ba, ayyuka ne na alkhairi waɗanda ya kwadaitu da su. To kuma wannan kalubale ne, a daina barin mutane haka, ko sallah azhar akai a miƙe a dan fadakar da su minti 5 koda a masallatai ne na kasuwa. Wata barna da take kunno kai ko ta katutu a cikin kasuwa, a jawo hankalinsu su bari. Yan kasuwa ba daidai bane ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza. Ku tuna duk shekara ana gobara a kasuwan nan, ba kwa tunanin cewa wannan gobara tana biyo bayan sabon Allah ne da ake yi, da irin yadda ake kasuwanci ba tare da ilimi ba. A samu wani malami ya sanya musu koda umdatul ahkam, koda littafin iziya, ya rinka karanto musu babin kasuwanci, ya ne musu sharhi bayan an yi sallah azhar, an yi sallar la'asar. In ya dauki minti 5 minti 10, su kuma su hakura su sadaukar da waɗannan minti 5 ko minti 10, a samu wasu ranaku ko wasu lokuta na musamman. Ma'aikata gwamnati a ma'aikatarsu, masallacinsu da suke sallah azhar, in yi sallah azhar a samu wani bawan Allah ya miƙe ya faɗakar, ya wayar da kansu ga abin da ya dace ga abin da bai dace ba.
wani da Allah ya taimaka mishi yake da kuɗi ya ɗauka ya je gidan rediyo a rinka sanya wa'azi wanda ake shiryar da jama'a da tafsirin alkur'ani da wa'azozi da faɗakarwa. Kana da sarari ka sa a buɗe wani fage na intanet ana zuba wa'azozi mutane suna amfana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyi waɗanda in ka yi su to za ka samu waccan khairiya da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da kuma wannan hadisin da kuma hadisin idza mata al-insanu inqata anhu 'amaluhu illa min thalathati ashiya, wanda zamu zo mu sami inda zamu tattauna shi a wannan littafi da ayar suratu yasin inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Duk waɗannan suna daga ciki. Allah ya ce matattu da suka mutu mu ne zamu rayar da su, mu ne kuma muke rubuta ayyukan da suka aikata a baya wa atharahum, da kuma abubuwan da suka bari a baya. Ka riga ka mutu, ka taɓa gina rijiya, ita ma rijiyar ta mutu, to ka samu lada sanda ka gina ta. Ta wani gefen kuma ga masallaci can ka gina, amma shi masallacin ana sallah. Wannan masallacin da ake sallah ana samun lada, to kana samun ladan kana cikin kabarinka, shine wa atharahu inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu. Duk abin da ka gabatar ka aikata ya wuce, sadaka, biyayya, duk wannan sun wuce. To amma waqafi fa shi yana ci gaba da haɓaka. An gane? To anan ne zamu zo mu tattauna hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda shi ma ya zo cikin sahihi Muslim da Annabi yake cewa idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة أشياء. idan mutum ya rasu, duk abin da yake aikatawa baki ɗaya da yake samun lada, to wannan ladan ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku. waladin salihin yad'u lahu aw ilmin yuntafa'u bihi aw sadaqatin jariya. Da nagari wanda yake uban addu'a, duk sanda ka bude baki ka ce Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka gafarta wa iyayena, wannan addu'a sata izin da gaggawa za ta je kabarin su, kuma za su samu wannan gafara, kuma za su samu wannan rahama, za su samu wannan haske a kabari. Me yasa za ka yi wa iyayenka rowa? Ba alfarma ba ce fa kake musu, ba taimakon su kake ba, haƙƙi ne a kanka kai dole. Allah ya ɗora albarkarka da nasararka da dacewarka duniya da lahira akan wannan haƙƙin nasu. wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya alakanta maka abin da kake musu na addu'a da abin da suka yi maka na tarbiyya da jin kai. Allah ya ce ka rinka musu addu'a kana cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka yi tarbiyya ta ina karami. Dubi kana karami, da sun tozartar da kai da ka mace ko ka lalace, amma sai suka yi tarbiyyarka a daidai lokacin da kai kana da bukata ta dole. A yanzu su kuma suna da bukata wadda in kai ba kai ba kaninka yayi za ta isa gare su, ashe kaga matsala akan ka ne. Amma a wancan lokacin fa inda sun tozartar da kai, inda ta je ta dauke ka ta jefa ka cikin shadda, da ta zo yi maka wanka ta shaƙe ka minti 5 kawai ya isa, da za ta baka cikin ruwan wanka ta kulla bayin, bayan minti 10 ta dawo. Ko kun fahimta jama'a? wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To waladin salihin yad'u lahu, da nagari da ke wa iyayen shi addu'a
addu'a tana amfanar da duk wanda ya bar ɗa nagari. Don haka jama'a ku yi ƙoƙarin 'ya'yanku su zama nagari don su amfani kansu, su amfane ku, su amfani al'umma, sannan su bar al'umma su ci gaba. Domin duk ɗan banza yana cutar da kanshi, yana cutar da kai iyayen, sannan kuma yana cutar da al'umma, kuma yana jawa al'umma ci baya. Yanzu waɗannan 'ya'ya da suke bi suna datse wayan lantarki, waɗancan da suke bi suke zare sandunan famfo, waɗancan da suke bi suke sace janaretocin mutane, waɗancan da suke zuwa suke fasa gidaje, suke zuwa suke ɓarna. Ma'ana wani ci gaba ne ya zo wa al'umma. An aje duro-duro na kwalta za a yi wa mutanen anguwa kaza kwalta, ko an aje rings za a yi wa mutane kwalbati, sai suka je suka sace, kuma wannan kasan kenan da gwamnati ce wannan anguwar. Mai yiwa sai bayan shekara 17 za a sake samun wata gwamnati da za ta waiwayo anguwar. Kaga sakamakon samuwar waɗannan 'ya'yan sun ja ci baya ga waɗannan al'ummar. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka samar da 'ya'ya na gari. To kuma samar da ɗa na gari ba ƙaramin aiki ba. Na farko yana farawa tun daga ranar farko da za ka auri uwar shi, da irin abincin da za ka ciyar da ita da wanda za ka ciyar da shi. Yana da alaƙa game da kalmomin addu'o'i na gari da kake mishi, da fatan alheri, da gyara mishi kurakuran shi cikin lumana, da yi mishi tsawa a inda ya kamata a yi mishi tsawa, don waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da mutane ke kuskurewa wajen tarbiyya. ‘Ya'yanka suna buƙatar addu'a, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar gyara a wurin da suka yi kuskure. To akwai wuraren tsawa kuma, rashin yin tsawar shi kuma shi ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya na ɓangaren shagwaba. Shi ba a yi mai faɗa gaba ɗaya, ba a yi mai tsawa. In aka yi mai tsawa sai bi gidan duk inda tangaran yake sai ya fasa shi, duk wani gilashi sai ya rusa shi, sai kamar aljani ya shiga jikin shi, sai an kama shi an rungume shi ana ta shashafa shi ana ba shi haƙuri, wai saboda an yi mai tsawa shine sai ya rikita gidan gaba ɗaya. To kaga ya shagwabe. Wannan ɗan ranar da ya kammala karatun shi ya aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, idan mai gidan aikin shi ya mishi tsawa, me zai aikata kenan? Zai doke mai gidan kenan. To kun ga akwai gyara anan. Saboda haka wajen tarbiyya ana taunawa ne ana hurawa, ana taunawa ana hurawa. To saboda muhimmancin tarbiyya jama'a, da kuma haɗarinta, da kuma barazana da take fuskanta ta kwanoni da dama, sai Allah ya ɗauko mana wata hira, wata tattaunawa, wani wa'azi da wani uba annabi ya wa ɗan shi. Sai Allah ya ruwaito mana wannan majalisi sukutun da guda. Shine annabi Luqman alaihi salatu wassalam. Bahabashe ne mutumin Afrika. Wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu. Nan kadai ya isa. Wa iz qala Luqman libnihi, dan shi ne, wa huwa ya'izuhu, a halin ya nemi shi wa'azi. Kana zaunar da ɗanka ka nemi wa'azi, ka nemi shi nasiha, kana fahimtar da shi yadda rayuwar nan take. Domin abin da suka ce, idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa aktharu ma yajni alaihi ijtihadu. Di yaro da saurayi da budurwa za gan suna da lafiya, to idan ba taimakon Allah ya samu ba, shi wannan yaro, shi wannan ita wannan matashiya, wannan teenager, to duk abin da zai yi zai rikita rayuwar shi ne tun daga ta yanzu har zuwa ta gaba. To da wannan ne sai kaga akwai inda sai an tankwara yaro, zai yi kaza sai a ce ba a yadda yayi ba. To abin da ake neman shi kuma yayi biyayya. Saboda haka Allah ya samar da soyayya tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, wadda yake duk duniya babu wanda yake son ka irin mahaifinka. Ba wadda take son ka a cikin mata kaf
irin mahaifiyarka. Naka uban da zai zauna ya ɗora ɗanshi akan sharri, to sai uban da ya gama lalacewa gaba ɗaya babu alheri tattare da shi. To wannan ɓangaren farko na hadisin kenan, waladin salihin yad'u lahu aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilmi da ake amfana da shi, ka karantar, ka ruwaito, ka rubuta, ka yi sharhi, ka wa'azantar, ka ɗora mutane, ka fahimtar da su ilimi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, kuma jama'a suka amfana da shi. Anan zaka gane muhimmancin ka koyi ilimi, amma ingantaccen ilimi, domin ilimin sai wanda ya amfanar. To duk ilimin da ba mai inganci ba shi da amfani. To ka karantar, ka ilmantar da abin da zai amfanar. Sannan ya ce au sadaqatin jariya, ko kuma sadaka mai gudana. Masallaci, makaranta, rijiya, titi, gada, kwalbati da sauransu. Sai kaga wasu sun zo suna gina masallaci, ko bulo 10 ne ka siya ka kai musu, ko naira 500 ce miƙa musu, je ka siyo ko da fiye wata ne ka ba su sha. Je ka shiga cikin leburorin da ake ginin, sai kaga za a gina wani kwalbati, ka je ka sa ko tifa ɗaya ce a je a sauke musu. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda gwargwadon gudanuwarsu gwargwadon samun amfaninsu, to kuma haka gwargwadon ba da ladansu. Kan rubuta alƙur'ani ake karantawa, ka sayi alƙur'ani ka je ka kai makaranta da ake karatu, kana da lada. Ka ɗauki 'ya'yan musulmi ka kai su wata makaranta a haddatar da su alƙur'ani, aw ilmin yuntafa'u bihi, duk za ka samu lada. Sau da haka duk wa'azozinmu jama'a akan waɗannan abubuwan za a ji muke ta yi, domin ana magana ne akan mai fada'ilul a'mal, falalolin ayyuka masu falala. Sannan ka dubi sunan littafin tariqus salihin, hanyar bayin Allah nagari ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. To wannan hanyar ta lazimci a karantar da abin da yake daidai, a kwadaitar, a fahimtar. Na haka waɗannan jeren giyar darussa da zamu rinka yi, jeren giyar darussa ne na tarbiyya da kwadaitarwa game da ayyuka nagari ingantattu. Malam yake cewa wa as'alullah an yasta'milana li khidmati dinihi, ina roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya ba mu iko domin yi wa addinin shi hidima, wa an yashraha sudurana li ta'atihi, sannan Allah ya haskaka kirazanmu, ya buɗaɗa kirazanmu domin yi wa Allah biyayya, wa an yuwaffiqana li mardatihi, Allah ya datar da mu zuwa ga al'amuran da suke yardar da shi. wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya daɗin tsira ga annabi Muhammad da mutan gidan shi da sahabban shi, Allah ya ƙara musu aminci. Haka ya kamata ka karanta wannan wurin wa sallallahu, da bai kawo wannan ya'ara ɗin ba, ya sa sadun ne da lamun, sai ka ce wa sallillahu, ya Allah ka yi salati. Amma wa sallallahu kana cewa Allah ya yi salati, akwai bambanci. Wa sallillahu, Allah ka yi salati, yanzu kana magana ne da Allah kai tsaye, Allah ne mukhatabinka. Wa sallallahu, Allah ya yi salati, akwai bambanci fa a Hausar, amma daidai yana koma. Can kana roƙon Allah ne, nan kana fata ne ga Allah, Allah ya yi salati. Ina fata an gane, kusan duk ma'ana ɗaya ne. Alfaqiru ila afu rabbihi, wanda ya rubuta wannan littafi shine wannan mai bukata zuwa ga ahuwar ubangijin shi. Wahid ibn Abdussalam Bali, Wahid dan Abdussalam Bali, kun ji cikakken sunan shi. Misr, yana ƙasar Masar. Kafru Sheikh, haka ake karanta wannan, kafru kawai, kaka ce kafru Sheikh, a'a kafru, kaka ce kufuru, kafru Sheikh. Ina fata an gane. Rubutun sunayen garuruka galibi yana buƙatar a karantar da kai ake, in ba haka ba yanzu in ka zo ka ga yadda aka rubuta Zaria sai ka ce Zaria,
meru'a, sokoto, amma duk ba haka ake faɗi ba. Goza duk ba haka ake faɗi ba. Wannan gwaza ya kamata a ce, wancan kuma sakkwato, wannan kuma zaria. Na fata an gane. To haka wannan ma yadda yake a rubuce sai an koya ma yadda ake karanta shi. Kafru Sheikh sunan garin kenan. Manshatu Abbas sunan anguwarsu kenan, kafin Malam Abbas. Manshatu Abbas, kafi. Kana ji ana cewa kafin Hausa, ha? To Larabawa ma an kaji sun sanya wa gari mansha'atu fulan, shine kafin wane kenan. Mansha'a kafin Hausa, ha? Sai kafin wa? Kafin mai yaki, kafin kaza, kafi dai, kafin solito kaji. To haka, to wannan ma kafin Abbas sunan anguwarsu kenan. Ya rubuta wannan muqaddima a ranar 10 ga watan 11, wato 10 ga watan Zulqa'ida, hijira na da 1432. Kun ga yanzu shekara 2 kenan an shiga ta 3. Kitabut Tahara, matattara tsarki. A ƙarƙashin wannan matattarar Malam Wahidi Abdulsalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri, zai wa'azantar da mu ne dangane da falalar waɗansu al'amura na tsarki kamar alwala da aswaki da makamantansu. Don haka ya fara da babu fadlil wudu, babin da ke bayani akan falalar alwala. A ƙarƙashin wannan babi malam zai bayyana mana alwalan nan da muke yi menene falalarta. To da wannan ne za ku gane gaskiyar maganar malaman hadisi, musamman muhakkikai daga cikinsu waɗanda ke cewa duk abin da za a karantar da mu falalar shi, a tabbatar da cewa abin ya inganta, falalar ita kanta ta inganta. Domin ita kanta sanin falalar, idan ba daga Allah bane, ba daga annabi bane, ya aka gane falalar wannan abu. Don an samu wasu malamai ne suna cewa babu laifi in abu ya tabbata, to wani ko wata falala ta wannan abu da ta zo a cikin wani hadisi da bai inganta ba, in dai hadisin raunin shi ba ya cika tsanani ba ne, kuma shi asalin abin ya tabbata, to babu laifi. Kamar irin nan suke magana cewa ai kaga alwala dai ta tabbata Qur'ani da sunna, babu shakka akai. To sai su ce to duk wani hadisi da za a samu wanda zai magana akan falala alwala, to koda bai inganta ba, in dai rashin ingancin ba ya tsanani ba ne, in dai ba an ce da'ifin jiddan ba, to za a iya wa'azi da shi. Amma wannan kuskure ne. An fahimta jama'a? Ka karanta muqaddimar tamamul minna da muqaddimar wannan littafi da na kawo at-targhib wa tarhib, sahihu at-targhib wa tarhib, duk Malam Muhammad Nasiruddin ya bayyana abubuwan. Dan haka gaskiya wannan littafin yana daga cikin abin da ya ƙara birge ni da shi, na ga dacewa da cancantar mu karanta shi, kuma in zai yi mu haddace shi, a haddatar da yara musamman matasa daga cikin ku su haddace shi. Mu zo wani lokaci har a ƙulla musabaka ta haddace, a aje kyaututtuka. Ba abin da ya hana an haddace Bukhari, me hada za a haddace wani? An haddace Riyadu Salihin, an haddace Bulughul Maram, balle wani? Ina fata an gane. Waye san wane ne zai yi? Allah madaukakin sarki ya taimaka mana. Babu fadlil wudu'i, malam yace babin da ke bayani akan falala alwala. Alwala din nan da kake yin ta tana da matukar falala. Gashi malam yace awwalan na farko alwudu'u alamatul muslimina yawmal qiyamah. Alwala ita ce alamar musulmi a ranar alkiyama. Da alwala ne musulmi suke bambanta daga waɗanda ba musulmi ba a dandalin alkiyama. Allah ya kiyaye musulmin da laifin shi ya kai shi wuta, laifin da bai kai shirka ba. Alwala ita ce za ta zama alamar da zai bambantu daga 'yan wuta, wanda in Allah ya tura masu ceto sun je da alwala za su gane shi. Gaɓoɓin alwala wutar jahannama ba ta cin su, gaɓoɓin sujuda wutar jahannama ba ta ci. To waɗannan alamomi na alwala
to suna da kyau musulmi ya bada muhimmanci akan su. Sai ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi ya zo daga Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, Allah ya kara mishi yarda. Abu Huraira yace sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu, naji annabi na cewa inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalina, lalle al'umma ta ranar alkiyama za a kira su suna haske a goshin su, haske a hannayen su, haske a sawun su, min athar al-wudu'i, saboda alwala da suke yi. faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata haka. Wannan hadisi yana nan cikin sahih al-Bukhari shine na 136, a cikin Muslim kuma shine hadisi na 246. A cikin wannan hadisi mun ji annabi ya bayyana mana cewa ranar alkiyama al'ummar shi za su tashi suna da haske a fuska, da kuma haske a hannaye, da kuma haske a kafafuwansu saboda alwala da suke yi. Wannan hadisi yana bayyana falala alwala. To shi Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisi shine yayi wannan jumla ta ƙarshe da yace faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata. Hadisin ya fara marfu'i ne, rabin shi marfu'i ne, magana annabi ce shine inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu, ya kan magana annabi kenan. Da yace faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan daga Abu Huraira ne. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda ƙwararru kuma gogaggun malamai suka yi. Karanta ta a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma an samu wasu malamai suna ganin cewa duka magana annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin haka malaman da suka ce wannan kalmar ta annabi ce, kamar yadda farkon hadisin yake na annabi, sai suka ce wa yustahabbu italatul ghurra, to mustahabbi ne idan mutum ya zo yana wanke fuskar shi to ya ƙara. To sai aka tambaye su to yaya za a yi ƙarin fuska, domin fuska dai dama a alwala in ka zo wanke ta keke da keken ta ake wankewa, ba a rage komai. Daga gindin kunnanka na dama zuwa gindin kunnanka na hagu kake wankewa, kaga gama kura fadinta. Daga gindin gashinka na al'ada na ɗabi'a, wato mutumin da yake da saiko da mutumin da yake da tukulluma ba zai lura da saikon shi ko tukulluman shi ba. Saiko shine kwaikwayewar gashi ta gaban kai, tukulluma kuma ita ce zarcewar gashi ta gaban goshi. To idan kana da tukulluma ko kana da saiko, to kakkaji an ce daga gindin gashi kai mai tukulluma ka fara daga wajen girarka, kai kuma mai saiko ka je ka faro daga tsakiyar kai. Shi yasa malamai suke cewa daga gindin gashi na ɗabi'a ko na al'ada. A ɗabi'ar mutane ina ne gashi ya faye tsaya musu, to daga nan ne. Don haka ko kana da saiko to ba ruwanka da wanko can cikin saikon, sai ka dubi ina ne gashin mutane a ɗabi'ance saba tsayawa. Kai kuma ko kana da tukulluma ba za ka ainihin ce bari ka ainihin fara wankewa daga inda ta tike ba, sai ka wanko hatta cikin tukulluma kenan, wanda shine zai zama goshinka. Ina fata an gane.